Hamza Piano on the beat. Mai girman girma kai ne na daya, Amadu kai ne na daya, kai ne na daya. Mai girman girma kai ne na daya, Amadu kai ne na daya, kai ne na daya. Rabbul ibadika wani bawanka, kai mun ta goma shi daga taskarka. Dan shugaba Habibi zabinka, shi ne abin gina na koyaushe, shi ne matsaya. Zan so ka ƙara ninka salatinka, kun shugaba Habibi zabinka, shi ne ya dangana har fadarka. Wannan da baka yi masa geji ba a sufar majiya. Ya faɗi ma daban kyawun mata, yake ta sarrafin duka kalmata. Ko yaushe zan fada in nanata, in kin nufa ɗan majajata aiki na biya. Ya Tijjani ba zan maka geji ba, Jilani dan uwansa a yaba ba. Ya gibiri magarin gurmin karba, yau mai yabo yana neman ku da ɗan guzirin hadaya. Zanyo yaban na ba da gani ne ba, aikin nabin da ba mai geji ba. Latar ta bayyana na duba, mun sallama ga mai kyan siffar nan, siffa ta ɗaya. Wala saufa an biya mana tiran nan, wai da zato suke ai shi kenan. Sai ko akai bayanin ayar nan, ka zarce duk tunanin alam ai kai ne na ɗaya. Kasalli yati baka makuwa, nema nake da burin cimmawa. Sai aka ce mun karnai kasawa, sai aka bani kasidar Mumajjidu kai ne na ɗaya. Nasir ka ba wata hanya sai taka, mai kyan sifa ina wani ingaka. Kai ne ya shafukan mai raya ka, ya sayi dilujudi mafi kowa kai ne matsaya. Ikra yake faɗi kai bitar ta, wake da martaba ko gurbinta. In ba kai ba yau na laburta, kai ne majingina abi hujjata bashi na biya. Allah bani damar wake shi, ya rabbu sa na ganna raudar shi. Bani da komai sai da kaunar shi, haskensa ya kasanta ruhina dan shi ne matsaya. Shehi matabbatar alƙiblata, aron mashugaba jagorana. Baban Sa'ad kai ne jigona, ku ne majingina kuma tsanina, ku zan tabiya. Yawan mulasarai suna son ka,
Amjadu da Malik sun bi ka, Mikael Abakare yake naka, Sadan uwa Habibu Jamilu muje Ahmad matsaya. Ni mai yabo Sadiq ne mai rauni, ba na abun cewa ka yi min izini, in banka da nema ka so ni. Yau shahirinka ya gama ganewa kai ne na daya, mai girman girma kai ne na daya, Ahmadu kai ne na daya, kai